A wannan darasin za mu gaya muku duk wani abu da ya kamata ku sani game da Termux, okay? Mu tafi cikin bidiyon. Alright, so me ake nufi da Termux? Termux Android application ne wanda zai baka damar running ɗin terminal a cikin wayarka. Menene terminal? Terminal kamar wata software ce wadda za ta baka damar irin controlling ɗin kwamfutarka ko kuma wayarka ta hanyar amfani da text rubutu, wato muna kiranta da CLI, wato Command Line Interface. Kun fahimta? Akan kai amfani da GUI, wato Graphical User Interface. GUI shine wanda zaka ga irin kamar ka ga folder ka taɓa kai waye shine wanda zaka rinƙa ganin abu gashi nan a screen ɗinka, wato graphics dai haka da sauransu. Baka buƙatar kai irin sa wani command, sai dai kawai kai aiki da mouse ɗinka haka ka taɓa setting folder ta buɗe, ka taɓa setting bidiyo ya buɗe. So ita CLI, wato Command Line Interface, sai dai kai amfani da rubutu text, kamar ka rubuta ls ka buɗe file yy kai duk wasu abubuwa dai haka da sauransu. Kun fahimta? So ita Termux kamar yacce na gaya maku, za ta baka damar running ɗin terminal a cikin wayarka. So yacce zaka iya controlling ɗin wayarka dai haka da sauransu ta hanyar amfani da command. So me ake nufi da emulator? Emulator kamar let's say virtual machine, wanda za ku ga kamar abu ne ya rinƙa acting a cikin wayarka haka. Kun fahimta? Kamar wata kwamfuta ce take acting a cikin wayarka, tana acting a matsayin ita kwamfuta ce amma dai tana cikin wayarka. Amma virtual machine zaka kai install ɗinsa haka da sauransu. Irin virtual virtual box ne, zaka ga zaka iya aiki da su VMware waye ka zo kai running ɗin wata operating system ɗin a cikin kwamfutarka haka. Kun fahimta? So zaka ga tana acting ne a matsayin wata kwamfuta amma dai tana cikin kwamfutarka. Kamar dai kawai abu ya rinƙa acting a matsayin wani abu dai haka. Kun fahimta? So shine za ku ji ana kiranta da terminal emulator, wato tana acting ne a matsayin wata terminal ɗin dai haka da sauransu. Kun fahimta? So by default terminal ba ta running a cikin Android. Ba yacce za ka iya amfani da terminal a cikin Android. So shi yasa Termux ta taho. Kun fahimta? Shi yasa aka ƙirƙiri Termux, yacce za a baka damar amfani da terminal. Kun fahimta? A cikin wayarka haka. So musamman in wayarka tana da rooting, za ku ji daɗin amfani da Termux sosai. Me za ka iya a cikin Termux? Termux za ta baka damar controlling ɗin wayarka da canje-canjen abubuwa, files, hacking ɗin abubuwa, ɓangaren networking, scanning, duk kusan wasu abubuwa da za ka iya yi a cikin terminal, so za ka iya yin su a cikin Termux. Saboda Termux tana acting ne a matsayin terminal, shi yasa muke kiranta da terminal emulator. Kun fahimta? Tana acting ne a matsayin terminal haka da sauransu. Okay, so ina fatan kun fahimci Termux tana yin abubuwa daban-daban. So za ku ji daɗin Termux sosai, amma a cikin Android ne kawai za ku iya amfani da ita. Kun fahimta? Babu ita a Mac da dai sauransu. I don't know, maybe zuwa gaba za su iya sakawa. But for now, so a cikin Android kawai take running, okay? So duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Allah ya taimaka.